lokacin da muka kirkiro wannan gasa a bara mun samu wato labarai sama da 200, amma Allah cikin ikonsa a bana mun samu labarai fiye da 400, wato ya ninka kenan. Hakan ya nuna cewa iyayenmu mata sun yi kuma kamar yadda alƙalai waɗanda suka yi alƙalanci a wannan gasa suka faɗa, ingancin rubutun nesa ba kusa ba ya fi na bara.